Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tashar VOI Voice of Islam ko muryar Musulunci ke gabatar muku da sabon shiri mai taken silsilatu min famika adinuk wanda Sheikh Abu Umar Ali ya tsara kuma ya gabatar. A yi kallo lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwana masu kallona a daidai wannan lokaci, a wannan shiri da muka faro mai taken silsilatu min famika adinuk. Shiri ne wanda yake da manufa ta bayyana ainihin aƙidan 'yan shi'a kamar yadda ya zo a cikin littattafansu, da kuma ba da misalai na abin da malamansu na zamanin yanzu suke nan a kai na waɗannan miyagun aƙidu wanda suka ci karo da ainihin tsintsan karantarwa ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yau za mu yi nazari akan wata aƙida tasu wanda suke ɗauke da ita game da ainihin alkur'ani mai girma. Yaya 'yan shi'a suke ganin alkur'ani mai girma? Amma kafin mu yi nazarin hakan, zan so in kawo wata 'yar shimfiɗa wacce za ta bayyana ainihin matsayin alkur'ani mai girma a wurin musulmai. Ba wani zan kawo maganansa ya yi bayani yadda alkur'ani yake a gurin musulmai ba, a'a, shi kansa alkur'ani shi ne zai gaya mana matsayinsa a wurin musulmai. Zan kawo kaɗan daga cikin ayoyi waɗanda suke maganan alkur'ani. Na farko tukunna, Allah maɗaukacin sarki ya bayyana mana cikin alkur'ani cewa idan annabi na karanta alkur'ani sai kafurai su rika so da annabi zai musanya wannan alkur'ani ko kuma ya yi canje-canje a ciki, da za su fi samun natsuwa wajen aiki da shi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce bayyana musu cewa shi annabi Muhammadu ba huruminsa ba ne ya kawo gyara alkur'ani ko ya sauyi a cikin alkur'ani, bai isa ba, ko da ma yana so ya balle ma ba zai so yi hakan ba. Allah madaukakin sarki ya ce wai za tutula alaihim ayatuna bayyinatin, idan ana karanta musu ayoyin mu bayyanannu, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, sai waɗanda ba sa tsoron haɗuwa da mu su rika cewa iti bi qur'anin gairi haza, ka zo da wani alkur'ani ba wannan ba, aw baddilhu, ko kuma kai musanya wannan, ka cancanza abubuwa cikin wannan. Wal ya Muhammadu, ka gaya musu ma yakunu li an ubaddilahu min tilka'i nafsi, bai dace gare ni in musanya alkur'anin nan ba da raɗin kaina, don ganin dama na, ni ban isa musanya alkur'ani ba. In attabi'u illa ma yuha ilai, ni fa ba komai nake bi ba face abin da ake wahayi zuwa gare ni, abin da aka gaya min game da alkur'ani shi nake faɗa. To idan annabi Muhammadu bai isa ya musanya wani abu alkur'ani ba, waɗanda za su zo bayansa sahabbai ne suka isa. Abin da ya gagari annabi Muhammadu waye isa yi? Wannan abin da wannan aya take nuni kenan. Akwai wata aya kuma da ta yi bayani cewa da a ce aljanu da mutane za su haɗu su agaza wa juna, su taimaki juna akan su rushe wannan alkur'ani su kawo wani daban, Allah ya ce ba za su iya ba, ko mun taimaka wa juna da suka yi. Allah ya ce qul in ijtama'atil insu wal jinnu, ya Muhammadu ka ce da aljanu da mutane za su haɗu ala an ya'tu bi misli hadha alqur'ani, akan su zo da kwatankwacin wannan alkur'ani, la ya'tuna bi mislihi, ba za su iya zuwa da kwatankwacin sa ba, walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da sashen su sun kasance mataimaka ga sashe. Wato aljanu da mutane da za su haɗu su yi ƙawanya da manufar kawo wani abu kaman alkur'ani nan, ba za su iya kawowa ba, ko da sun taimaki juna. To amma abin mamaki a ce maka ai sahabbai sun ɓata alkur'ani, sun kawo tawaya, sun kawo ragi a ciki, sun soke wasu ayoyi wanda ba su dace ba,
alhali kuma munan Allah ce mana ba sahabbai ba da aljanu da mutane gaba ɗaya tun daga zamanin annabi Adamu har ƙarshen mutumin da za a yi, tun daga farkon aljani har ƙarshen aljanin da za a yi su haɗu akan su jirkita alkur'ani, ƙaryansu ba su isa ba. Wannan aya ita ma a bayyane take wajen nuna mana alkur'ani. Allah maɗaukacin sarki ya ce afala ya tadabbaruna alkur'an, ashe yanzu mutane ba za su yi lura, ba za su dubi alkur'ani duba na nazari da tadabburi su mai da hankali akan ayoyin kur'anin ba. walau kana min indi ghairillahi, da a ce alkur'anin nan ya zo ne daga gurin wani ba Allah ba, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da an samu saɓani da yawa a ciki. Wannan alkur'anin da yake hannunmu muke karanta shi, Allah ya ce babu saɓani a ciki. To za ku zo ku ji a bayanan 'yan shi'a yadda suke cewa alkur'ani na cike da saɓani, tufka da warwara da makamantan haka, wato suna ƙaryata wannan aya kenan da Allah ya ce inda kur'anin daga gurin wani ne da an samu saɓani, to tun daga gurin Allah ne to babu saɓani a ciki. A'a, su suna yin ƙoƙari su tabbatar da cewa akwai saɓani domin su tabbatar cewa alkur'anin daga gurin wani ne ba Allah ba. Allah ubangiji ya shirye mu, ya samu akan hanya madaidaiciya. Shi wannan alkur'ani da yake nan a hannunmu, Allah maɗaukacin sarki ya riga ya kare shi, komin shaidancin shaidani bai isa ya shiga ya taɓa harafi ba a cikin ainihin alkur'ani mai girma. Shine Allah ya ce wa ma tanazzalat bihi shayatin, shaidanu ba su suka sauko da alkur'ani ba, wa ma yanbaghi lahum, bai ma kamace su ba yadda za a yi wannan tsari na shiriya da albarka da alheri a ce wai shaidanu ne za su zo da shi. Allah ya ce ba hurumin su bane, wa ma yanbaghi lahum, bai dace da su ba, wa ma yastati'una, kuma ba za su ma iya ba. Saboda haka babu zancen shaidanu suna da hannu a wani abu na cikin alkur'ani mai girma. Wata aya Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum, lalle waɗanda suka kafurta da alkur'ani yayin da ya zo musu, innahu lakitabun aziz, Allah ya ce lalle shi alkur'ani littafi ne gagarau, ya gagari mutane a wajen tsarinsa na rubutu, a wajen tsarinsa in ana karantawa, a wajen tsarinsa na hukunce-hukuncensa, da tsarinsa da abubuwan da ya kunsa na labarai da ya babu na al'ummomi da suka gabata da waɗanda za su zo. Duk alkur'ani azizun ne a ciki, gagarau ne, ya fi ƙarfin duk wani tsari ko wata magana da mutum zai tuna. La yatihil batilu, ƙarya ko wani abin barna baya zuwa wa alkur'ani min bayni yadayhi, ta gaba gare shi, wala min khalfi ko baya gare shi. Tanzilun min hakimin hamid, alkur'ani saukarwa ne na ubangiji wanda ya sifattu da sifa ta hikima wacce ta kore masa yin abu don wauta ko shirme, hamid wanda kuma ake gode masa a dukkan abubuwan da ya aikata. To kaga wannan Allah ce Qur'ani gagarau ne, ya fi ƙarfin a cewa wani ya shiga ciki ya musanya wani abu. Allah madaukakin sarki ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, lalle mu muka saukar da alkur'ani, wa inna lahu lahafizun, kuma mu za mu kiyaye shi. Babu mahalukin da ya isa ya ƙara harafi ko kuma ya canza wani abu ko ya ɓata wani abu a cikin alkur'ani. Allah ya ce mu za mu kare. Wata aya kuma Allah madaukakin sarki ya ce wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftariya alaina ghaira, saura kiris kafuran makka su fitine ka ya Muhammadu ta yadda har za su sa ka kirkiro wani abu wanda ban mu sa ka faɗa ba, ka jingina gare mu ka ce mu muka faɗa. Idan Allah ya ce a yayin nan da za ka yi haka, lattakhazuka khalila, da ka zama badadansu. Idan mushrikan maka su rike ka aboki don ka kirkiri ƙarya ka ɗaura wa Allah. Idan kai haka kuma idan kai haka kuma suka rike ka masoyi, Allah ya ce walaula an sabbatna ka, ba don mun tabbatar da digadigan ka ba, laqakkita tarkanu ilaihim shay'an qalila, saura kiri za ka karkata gare su na wani dan abu kaɗan. Idan la azaqna ka dhi'fal hayati,
yayin nan fa da za mu ɗanɗana maka ninki ba ninki na azabar rayuwa wa dhi'fal mamati da kuma ninki ba ninki na mutuwa summa la tajidu laka alaina nasira, sannan ba za ka samu wani wanda zai taimaka maka ba. Ka ji da annabi Muhammadu ya haka da Allah bai kyale shi ba, to ya sahabbai za su yi su zo su bata alkur'ani, su jirkita alkur'ani, su cire muhimman abubuwa na alkur'ani, su yi ƙari, su yi ragi, su yi soyi, su kawo cikas, kuma Allah bai musu komai ba. Alhalin kuma ce da annabi ya kuskura ya koda kaɗan ne ga abin da zai masa. Masu hankali su lura fa da maganan nan, su lura fa da maganan nan. Saboda haka waɗannan ayoyi su suke nuna menene matsayin alkur'ani a wurin musulmai, kuma da an kaddara cewa wani ya saka wani abu a cikin alkur'ani na ƙari ko makamantan haka, ga yadda Allah maɗaukakin sarki ainihi zai yi. A koda yaushe idan muka yi magana makamanciyar haka muna cewa alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, mu musulmai mu ke da littafi alkur'ani wanda yau da za a kaddara duniya gaba ɗaya a yi bacci a waye gari dukkan littattafai sun ƙare babu su, ana nema yadda za a maido da littattafan nan, da mu musulmai muna da yaro ɗan shekara 7 wanda zai zo da ka ya maido da karatun alkur'ani a rubuce shi. Wannan mu muna bugun kirji da haka, muna tunƙaho da haka, muna gadara da haka. Shi yasa yana da kyau a ci gaba da karantar da alkur'ani mai girma a tsangayoyi, a makarantu na allo, a wurare daban-daban, saboda ainihin falalar da wannan littafi ke da shi, da kuma shine tushen shari'ar musulunci, wanda farkon mutum zai kafa dalili alkur'ani yake koma gare shi. Wannan shine abin da na gabatar a nan, wato kamar shimfiɗa. Bayan wannan shimfiɗa za ku ji a zama ta gaba yadda 'yan shi'a babu kunya, babu tsoron Allah, babu ladabi, babu ɗa'a, ƙarara a fili za su kawo yadda suke gani alkur'ani mai girma littafi ne wanda an jirkita shi, an canza shi, an ɓata shi, an cire wasu ayoyin, an ƙara wasu ayoyin, an cire sunayen munafukai wato sahabban annabi da miyagun ayyukansu da suka yi, an cire sunayen ahlul baiti da su aliyu da yabo da Allah ya musu, duk an cire saboda ƙiyayya da gaba da ake yi da su. Haka wai suka faɗa. Duk waɗannan kuma fa suna sane da cewa ayoyin da muka karanta nan duk suna cikin alkur'ani mai girma. To amma kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa wa man yudlilillahu fama lahu min had, duk wanda Allah ya batar da shi ba za ka samu mai shirye da shi ba. Amana ilmiya ta hukunta cewa in ka koma littattafan 'yan shi'a na da za ka tarar cewa akwai da yawa daga cikin malamansu suka ce an jirkita alkur'ani. Saboda haka ba za mu iya samun tabbas a cikin ƙur'ani ba, domin hannaye sun yi wasa da shi, ba mu sani ba waɗanda suka sauran haka aka saukar ko yaya. Za ku ji dai bayani ƙarara. Muna wannan bayani ne domin mu kore maganan waɗanda suke ganin cewa ƙage ake musu, ƙoƙari ake musu har a bari su samu su kafu, sannan su tura addini Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kafa addinin da ba shi kenan ba. Za ku ji daga bakin manyan malamansu yadda suke tabbatar da cewa alkur'ani nan an ɓata, sannan su manyan malaman za su hakaito wasu malamansu da suke cewa su ba su yadda an jirkita Kur'ani ba, ba su yi kaza ba su yi kaza ba, sa'annan su faɗi menene ya sa waɗannan malaman suka faɗi haka. Duk za ku ji a cikin bincike da za ta zo. Sannan daga baya kuma za mu kawo muku a hadda bayanin malamai na baya-bayan nan, shin akwai su har yanzu akan aƙidar ko kuma a'a ba su nan akan aƙidar. Duk dai za ku ji bayanai, kuma insha Allahu za mu buga masu bidiyo da 'yan shi'a suke faɗa ƙarara cewa alkur'anin nan ba kur'ani ba ne, ba shi ba ne, ba kaza ba ne, saboda akwai ƙari a ciki, akwai ragi, ruwayoyi sun tabbata, sun inganta, sun kai mutawatir da sauran haka. Hasili ma za ku sani cewa dukkan ƙungiya na musulunci gaba ɗaya banda 'yan shi'a ba waɗanda suka ce alkur'ani nan namu jirkitacce ne. Su kaɗai ne suka fito ƙarara suka faɗi haka, har za ku gama littafi da suka wallafa domin ɗebo dalilai
tili a cika na bayyana cewa annan alkur'ani ba daidai ba ne. Allah sarki, a koda yaushe idan magana ta bijiro haka sai na tuna da Ibnu Hazmi yana musu da Kirista, yana cewa ai Bible ku ɓatacce ne, ba mu da tabbaci da Bible ku, domin ainihi ma waɗanda suka ruwaito Bible yawancinsu ba su da isnadi da ya haɗa su da Annabi Isa. Idan ya faɗi hakan nan sai su ce to ai kuma 'yan shi'a sun ce Qur'ani ƙarya ne, Qur'ani an jirkita. Ibnu Hazmi ya ce musu aini da ku da 'yan shi'a gara ma ku a wurina, saboda ban ɗauke su musulmai ba balle har ku yi min hujja da su akan wai Qur'ani ya jirkita. To haka Ibnu Hazmi idan yana musu da Kirista yake. To saboda haka za mu kawo aƙidarsu game da ainihin alkur'ani mai girma, ga bayanansu ƙarara a cikin littattafai da adireshi da komai. Kar ku manta wannan shirin takensa min famika adinuk, da abin da ya fito bakinka da shi za mu kama ka. Saboda haka wannan zama ta biyu bayan mun yi magana akan aƙidarsu a imama, wannan zama ta biyu mun buɗe magana akan aƙidarsu game da alkur'ani mai girma. Za mu ji kuma me za su faɗa insha Allah a zaman mu ta uku. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.